Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna yadda ake sa image tag a HTML homepage ko website. So yanzu yadda muna nuna yadda ake sa abubuwa ne ɗaya bayan ɗaya kafin mu je nuna yadda ake yin design ɗin website. Muna ci gaba da faɗakarwa cewa idan da wanda yake da shawara ko gyara ko kuma tambaya, insha Allahu shi tsudi ya yi contact ɗinmu. So yanzu kai za mu tafi za mu yi, kada a manta da subscribing da kuma liking da sharing na wannan channel din. Yanzu za mu tafi kai tsaye inda za mu je mu fara yin code na image, yadda ake sa image. A kai tsaye gashi na zo dama na gama sa body da sauran abubuwa. So yanzu zan je kai tsaye zan fara yin code din na image kamar yadda kuke gani. Abin da zan fara sawa shine zan sa aim, then source equals to, so close aim source equals to sa close na in ko kuma yes, okay, ba wani bashi haka, bari mu kofe shi dan yawa. Control C B so nan daga shi na yi wasu, so zan je samu, bari in save din shi, save as, bari in ce image.html. To bari in je samu da image suke wanda zan sassa image. Bari mu ga samu wata folder mai image da yawa a ciki wanda zan sassa a madadin misali. Mun ji wannan folder din, bari in ɗauki waɗannan image din in yi amfani da su, n1, n2, n3, then naira 1, naira 2, naira 3. Bari in ɗauki waɗannan in yi amfani da su. Akwai muka sunan folder din, suna cikin folder din n cold draw. So let me copy the folder. Na yi copy din folder din da suke ciki da sunan folder din. So ba gaba ɗaya nake son copy, iya nan zan ɗauka kawai, ba gaba da address din ba. Iya sunan folder din da ɗauka yanzu. So sai yanzu sa slash, so sunan image din shine n1.png. wannan sai in kwafe su, sai in ci gaba da sa cikin sauran. Control C, kamar yadda kuke gani gashi nasa. To sai canza wannan kuma n2, wannan kuma n3, wannan kuma kuma naira 1 kenan, wannan kuma naira 2, wannan kuma naira 3 kenan. Naira 1, naira 2, kuma naira 3.
gashi nan kamar da kuke gani. Bari mu save din sa muga. So bari mu je mu bude image din magani me yayi bamu. So gashi ya dauko mana su, bari mu da su center sai mu ga me faru. Center na san kuma ya zama a center. Image source equals to n1.png goes to n1.jpg. Okay, jpg. Okay, .jpg jpg. So in dai baka sa yayi daidai ba zai yi ba, sai yayi daidai da extension din hoton jpg. So na nerama is jpg and save and refresh again. Kun ga da image ya fito girman sa yayi yawa. Kun ga nan to sai mun rage su yanzu, sai mun rage fadin su da tsayin su. Kun ga da rubutun ya zama girman yayi over, ba a iya ganin su ba. So yanzu bari mu kuma mu rage mu ba su tsayi. Bari mu ce width din su muna so ya zama equals to, bari mu ce 300. Height din su height bari mu ce equals to 200. So bari mu copy su gaba da sai sa sauran ma Ctrl C. Save and refresh. Kun ga suka zama. Sai bari sa line break sai su dawo suna daidai yadda suke. Yansa line break BR. Bari ka fita ko ne sambas. Ctrl C. Na samu su guda biyu dan samu space, dan su dan ba da space da dan yawa. Save dan refresh. Ga yanda suka koma nan. Ne ga shi ɗaya bayan ɗaya. So bari mu sa kallo domin a fi gani yanda abin zai kasance. Body bg color equals to let's say bari ce blue color. Yanda suka zama ga image din masa. To haka shi wannan shine da ake sa color image tag. To a hankali a cikin tutorial din mu zamu nuna yadda ake sa shi a cikin website. Yanzu muna nuna shi nan da ake sa ɗaya bayan ɗaya, ga na ɗaya nan, ga na biyu nan, ga na uku nan, ga na hudu nan da wurinsu. To da haka ake sa image a website. Zamu zo mu yanda ake yin su da yanda zaka buɗa su da yanda zaka rage su. Wanga yanzu width din sa haka daga nan zuwa nan fadin sa haka mun bashi 300, tsayin sa haka mun bashi 200. Haka muka bashi. In ka so zaka bashi 200 by 200 or 300 by 300. Haka da haka zaka iya. To insha Allah a sauran bidiyon nan muna zamu nuna sauran abubuwan da yanda ake sa su background image da sauransu a website ko a homepage na website insha Allah. Sai ku biyo mu a cikin
sauran bidiyon namu.